da yawa cikin mazaje sun ɗauka yawan surutu kai ƙaran mace ya faɗa a nan ya faɗa a can ya faɗa a can shine maganin matsalan shi, kuma ba haka bane. Ka zama kurma akan matsalan da ke faruwa tsakaninka da matarka, ku gasa ku cinye daga kai sai ita, wani ma bai sani ba. Kuma ba a son matsawa lokacin da ka samu saɓani da ita. Miji na gari baya matsawa da binciken dikin sai ya gano komai yadda yake. Domin manzan Allah na cewa man nuqishal hisab hulik, a gobe kiyama duk wanda aka mishi binciken kwakwaf sai ya halaka. To haka a duniya duk wanda ka matsa mai da binciken kwakwaf na rayuwarsa, wallahi sai ka gano illansa. Jama'a ko an gane? To kar a matsa mata, tunda ka gamsu da ita kamar yadda muka ji a baya, dinan wa khuluqan, kana da yakinin mutum ne kirki ne, to yi kokari ka ainihin wato taimaka mata wurin rashin matsawa wurin bincike sai ka gano abin da ya kamata ka gano ba. Mijin da yafi na kowa shine wanda yake da kawaici kenan, da kau da kai a yayin sabani. Sannan abu na 6 suka ce ya tammu bi mazharihi wa nadafatihi ad-dakhiliyya wal kharijiyya wa ya'rifu anna hadha wajibun dini alayhi wa laysa hadha amran khassan bil mar'ati muta'alliqan biha. Suka ce miji wanda yake abun buga misali, wanda yafi kowa cikin sauran mazaje, yana da a zahiri da kuma kula da tsaftan jikin shi a batini, kula da tsaftan shi a cikin gida, kula da tsaftan shi a wajen gida. Ba irin mazan da suke da matan da suke cutar da su ba. Kaga namiji yana da mata amma tsakani da Allah da ya dawo sallan asubahi ya kwanta baccin safe, da ya tashi daga bacci karfe 8 zai ce mata ba na abin karyawa, ba zai yi brush ba, zai ɗauki abin karyawa nan ya karya sai ya fita. Ana tsaya kai wanka yana sai na dawo, ba zai yi wanka ba, zai tafi ya je ya gama gwagwarmayar shi a rana, ya ɗibo warin rana da hannakiya, zai dawo gida. Kar ku manta da safe dama bai yi brush ba, ya fita waje ya ci gyaɗa, ya ci masara, ya ci dambu, ina fata an gane, ya ci wara, ya dawo kuma da daddare an ce wanka, ya ce na gaji ba zan yi ba, brush ya ce ba zan yi ba, sannan an kawo mishi tuwon masara miyan kuka ya danna, ya sha ruwa ya yi gyatsa, a nan zai faɗi ya yi bacci. Matarsa tana son ta zo kusa da shi amma warin hannakiya yana damunta. Babu matan da ba ta so ta ga mijinta fes ko ba haka bane ba? Allah dan Abbas ya ce ina son yadda nake son matata ta yi wanka ta yi fes in ganta, ya ce ni ma ina sha'awan in yi wanka in yi fes matata ta ganna haka. Da haka miji abin buga misali ba wai a bangaren addini kawai ake buga misali da shi ba, hatta a bangaren duniya. Yasa wannan mata malama ummul khairi anan kan baki da matsala, kabe da sauran wuraren ma baki da matsala. Idan ana maganan wanka, to ina fatan kin zo wurinta ba za a miki gorin wanka a wurin miji ba insha Allah ta'ala. Allah ya ƙara mana wanka mai albarka. So saboda haka maza ku kiyaye wannan. Ke kuma idan mijinki ba haka yake ba, to babu shakka kina cikin jarabawa, sai ki ta kokari ki koya masa wanka din da gyara jiki da zama cikin tsafta. Mata da dama suna kawo korafi, suna cutuwa ta yadda mazajensu suke zuwa musu kusa da su a lokacin da suke cikin yanayi mafi muni mai kazanta, kuma ya nuna lalle yana son sai ya zo kusa da matan nan sai ya yi mu'amala da ita. Wata ma ana gama mu'amalan sai bayi sai amai, sai ya dauka ko alhamdulillah an samu karuwa, ba karuwa bane, wallahi kolara ne yake so ya kama ta saboda hannakiyan jikinka. Da haka maza a rika yin wanka, ana tsafta, ana gyara jiki, saboda yana cikin abin da ke sa miji ya zubo miji abin buga misali. Wata ba ta kunya nuna mijinta a wurin kawayenta da ƴan uwanta, ai wancan shine mijina, so da za su mai kallo na zahiri, kallon da babu raini babu walakanci. Amma a ga mutum gashi nan ga kaman shi,
to sai ka ji ana cewa wai mijin naki har yanzu bai zo ba, tana bai zo ba, kuma alhalin yana zaune a wurin. Saboda mai, saboda yanayin da yake ciki na kazanta da makamantansu. Allah ya kare mu da zama cikin irin wannan yanayi. Abu na gaba, yuhibbu nizam fa yaqsimu sa'atan yawmihi baina amalihi wa zawjihi wa auladihi. Miji abun buga misali shine mijin da yake son tsari, yake kan tsari a rayuwarsa, kuma yake gudanar da tsarin a gidan shi da iyalan shi. Yau yakan raba kwanakinsa, wani lokaci wurin aiki, wani lokaci wurin sana'a, wani lokaci ya ba matan shi kasansu, wani lokaci kuma fa ya ba 'ya'yan shi kasansu. Mana yana rayuwan shi akan tsari. Akwai mazajen da za ka gansu a yau ba su da kowane irin plan, ba su da kowane irin tsari na zama da matansu. Matan ta faɗa ya faɗa don ya gane matsalolinta. Wallahi wasu ba sa yi, wallahi wasu ba sa yi. Na sha baku labarin da babban malami Malam Bin Usman ya bamu a masallacin nan, ni ma na sha baku ita anan, na mutumin da ciwo na soyayya ya kama matar shi, ciwo na rashin soyayya. Ta yi aure, ita mace ce mai son soyayya, amma kai aure mijin shi kuma an sutu ne, ba soyayya, baya fara'a, baya murmushi, baya dariya, baya fira da matar shi. Da haka shi idan ya shigo gida kawai a busan ne kamdariran, sai ɓata rai. Duk mu'amalan da za a yi haka za a yi, ba ta isa ta ga haƙoran shi ba, sai dai in yana magana, ba murmushi, ba dariya, ba komai. Wata rana sai ciwon soyayya ya kama ta, kawai ta faɗi, aka ɗauke ta ranga-ranga, rai a hannun Allah, in ji Malam Bahaushe ko? Maza sai asibiti, ana zuwa aka yi duk binciken da za a yi, sai ba a gano laluran da ke damunta ba. Sai wani likita ya zo, wanda masani ne akan abin da ya shafi psychology, ilimin sanin halayyar ɗan adam. Sai ya ce a kira mishi mijin. Aka kira mijin, sai ya ce ina so zan tambaye ka ne da Allah, kana zama kai fira da matarka, kuna raha idan ka dawo kana yi matanka za ta samu lafiya? Ya ce ma likitan ka tabbata? Ya ce na tabbata. Sai ya ce yanzu menene abin yi? Sai ya ce ka tafi ɗakin da take kwance a cikin ward asibiti, ka zauna a gado da take kwance a daidai wurin kanta. Idan ka zauna ka kama kundukukinta, fuskanta, ka karkato shi ya kalli fuskanka, sannan ka kalle ta ka ce mata I love you, ina son ki. Wallahi wallahi haka aka yi. Ya ce to anya zan iya ko? Aka ce ka gwada. Ai gwadawa ake, magani sai da gwadi. Ya gyaggyara, ya gyaggyara, ya shigo asibiti, ya shigo ɗakin, sai zai sai ce kai ina namiji kuma anya ba za ta raina ni ba, kuma yana son matan ta samu lafiya. Ya dai daure da ya shiga ɗakin, ya zo kusa da ita ya zauna, ya karkato su ya ce maman wancan ta ɗaya ta kalle shi, ya ce wallahi uhibbuki hubban amiqan, ya ce ina son ki so na bala'i. Ta ce sidikan ta ƙulu, wai daga sai kake yi? Ya ce sidikan wallah sidikan. Ya ce ina faɗin wannan har zuciya na da gaske nake yi. Wacce ba ta iya zama sai an ɗaga ta, sai gashi ta yi ƙura, ta miƙe, ta zauna. Ta kamo hannun shi, ta riƙe da hannunta haka, sai tana zubar da hawaye. Yanzu wannan ciwon menene ya kama ta? Ciwon love, soyayya ne take so, babu tsari, mijin bai da tsari, ba lokacin mata, ba ya fira da su. Wani mijin fa wallahi in matan shi ta zo wucewa dandali, ta gan shi yana zaune, wallahi in ta ci gaba, in ta yi gaba sai ta dawo. Wai shine kuwa? Kun san me yasa ta dawo? Ta ga yana zuba ne, yadda kasar reporters na gidan rediyo, yana ta bada bayani, ca amma zai shigo gida assalamu alaikum, ya sha magani sai shigo. To wannan mijin ba ka da tsari, kuma ba za ka taɓa zamowa miji abin buga misali ba. Ai yan uwan matanka in suna zuwa gidanka, da ƙawayen matanka in suna zuwa gidanka, daga cikin abin da suke ɗauka su ce wallahi mijin wance miji ne abin buga misali, za ka ji an ce ba ruwan shi, yana da wasa da dariya, yana da raha, kuma yana da mutunta mutane.